Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. Yau zan muku bidiyo ne akan yadda za ku haɗa melodi da murya a cikin FS Studio Mobile. Da yawan waƙoƙi idan kuna saurara za ku rinka jin melodin su da murya a haɗa su, amma sai ku rinka tunanin ta yaya ake haɗawa. To yau zan muku bayani yadda za ku yi shine da farko idan kuna son ku haɗa melodi da murya a cikin FS Studio Mobile, dole sai kun yi recording muryan da kuke son ku yi haɗa melodin da ita. Misali yanzu bara na nuna muku yadda za ku yi recording ɗin murya. Za ku danna wannan alaman plus ɗin nan, idan ku taɓe shi kamar haka, sai ku taɓa audio record gashi na a ƙasa. Idan ku taɓe shi kamar haka, za ku ga nuno muku rubutuka, to sai ku danna skip. Yanzu za ku iya recording ɗin muryanku. Wani ma suke tambaya na akan yadda ake recording ɗin murya a cikin FS Studio Mobile, kamar inda na yi hakan nan, to haka za su yi recording ɗin murya. Idan kuna son ku yi recording ɗin muryan da ku haɗa melodin da ita, sai ku taɓi nan wajen. Idan ku taɓe shi kamar haka, za ku ji ya fara ɗuɗɗut, alaman zai fara yin recording kenan. Idan ku jira ya gama yi su hudu, to zai fara yin record ɗin, sai ku yi recording ɗin muryanku. Yanzu bara na yi recording ɗin muryan da nake son na haɗa melodin da shi. Yauwa, bayan kun gama recording ɗin muryarku kamar haka, yadda za ku haɗa melodin shine nan, za ku ƙara taɓan wannan plus ɗin kamar haka, sai ku taɓi wannan gashi nan za ku ga an rubuta direct warp. Saboda muryan audio ne, dole sai dai a shiga ta cikin direct warp. Shine nan zai ba da dama a ɗauko audio a shigo da shi a haɗa melodi. Misali idan ka shiga kamar haka, sai ku taɓi nan wajen gashi nan za ku ga an rubuta my files. Idan ku buɗe my files, sai ku buɗe my record, gashi nan za ku ga an rubuta my record a nan wajen. Idan ku taɓe shi kamar haka, ya buɗe ga record ɗin da na yanzu. Idan kai ma kai recording za ka ga sunan shi. Idan ba wannan bane na farko za ka gansu. To sai ka zaɓi wanda kai na lokacin da kake son ka haɗa melodin da shi. Misali yanzu tunda ni da wannan nayi, yanzu wannan nayi, shine a farko kenan ko, sai na buɗe shi kamar haka. Idan na buɗe shi, to za ku ji ƙaran ya zo nan wajen keyboard. Ya zama kenan zan iya danna shi kamar yadda nake danna piano da sauran abubuwa kenan. Misali kamar haka. Idan kun saurara za ku ji wancan muryan da dai shine nan yanzu ya shigo nan wajen. Ya zama za a iya danna shi kamar yadda ake danna keyboards da sauran piano da sauran abubuwa. Misali yanzu da na mai, idan kuna son ku haɗa melody dole sai kun sa mai effect, saboda da haka ne zai daɗi. Ku sa mai reverb, EQ da sauran dai effects. Misali yanzu bara na fara sa mai EQ, equalizer kenan ko. Bara na yi cutting ɗin low. Bari an sa stereo. Bari an sa delay. Reverb. Na sai idan kuna jin waƙoƙi za ku rinka jin wasu melodin da murya ake haɗa shi. To kuma idan kuna son ku haɗa, za ku iya yi kamar yadda na yin nan. Idan ku yi shi kenan za ku ga kun haɗa.
Na gode da kallon wannan bidiyon da kuka yi. Wani ba su yi subscribing ba don Allah su yi subscribe.